Dan gutsun uwarsu hukumar DSS din ai sun san da suka rena. Alhamdulillah ya Allah, duk wani mai goyon bayan wannan azalimar gwamnati Allah ka ci gaba da nuna musu. Kwana biyu da cewa ƙarya ake zamfara ana zaman lafiya akwai tsaro ko ana sukar gwamnatin Tinubu ne da san a zagi matawalla, sai gashi yau an waye gari an sace babansa Ashiru Babuna. Allah ka ƙara tona musu asiri ya Allah ku fahimce da mu domin kallon cikakken abin da ya faru. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ta mu albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode. Lahi ya zama dole ma ka ji daɗin wannan labari sannan kai mana sharin din shi. Jama'a, 'yan bindiga sun yi garkuwa da mahaifin Ashiru Babuna. Kusa wane ne shi? Kwana 3 da wucewa kenan da ya fito yake cewa akwai tsaro a gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Dan gutsun uwarsu hukumar DSS din ai sun san da suka rena. Sun san wanda suka rena su ma.